a ranar da ya ce min za a cire wannan kafa ji nake kamar na samu biza zuwa aikin maka. Sunana Muhammadu Sani Idris wanda aka fi sani da moda. Da a wannan lokaci ana wanke min kafa da hannuna, wannan ina sanyawa ina cire jijiyoyin kafan da suka mutu. Ina tsinke su haka ina zubarwa gaba. In na daga kafar ina so kamar zai tafiya bana ma iya yin tafiya tunda dauka ta ake haka kamar jariri. To a wannan lokaci na ji daɗi da farin cikin cewa za a cire kafar, amma na ce wace rana? Ranar talata kenan muka yi magana da ce jibin Allah ya kai mu alhamis za a yi aiki a kafar. To wallahi sai gani nake kamar ranar alhamis din ba za ta yi ba, saboda ina so in yi bacci sai na daga kafafuwa na guda biyu na ɗora su kan bango a cikin daki, sannan na yi baccin da na samu kuma minti 10 zuwa 15 ko 20, to komai dare na farka sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A wannan rana alhamis na yi bacci na mance da asubahi ranar juma'a cewa an cire min kafata.